mata. Me ba da haka da gara ci a firgici? Abokina kai dai bari. Wani mummunan mafarki ne na yi wanda ga baki ɗaya ya mutsamin tunanina. Kuma ina ga hakan ya faru ne a sanadiyyar mantuwa da na kwanta ban yi addu'a ba. Mafarkin me kai? Abokina na yi wani mummunan mafarki wanda sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni in kika haka baki man adalci ba. Ni fa Siyama da tunaninki nake kwana da shi nake tashi. Shi sa kika na durƙusa gabanki ina roƙonki. Siyama dan Allah Siyama ki so ni. Bawo mata. Amma dai ka ci kunya ka kalle ni a karamin yarinya nan ka ce ni ka ce so. Siyama so ba shi karama ko babba. Kai, ya kai Siyama me faru? Malam. Wai wada ne ma koko. Ba wada bane malam fira nazo. Fira? Nan gidan ki aka ce maka akwai budurwa ne da aka ce wai ka zo fira ko wani abu? Tun ƙin ƙato da kai me ma ya baka izinin ka shigo gidana? Malam soyayya, malam kai ka san. Ba za ta so ka ba don ubanka, ba ta so ka ba. Ko ba haka bane Siyama? Baba, tunda bawon mata ne tunda ya ce ciya min alawata bikin doton coci. Bawon mata. Yawan Siyama. Kina? Zan ci. Da abokina ka ji abin da ya faru. Lalle wannan sharrin shedan ne. Sai dai mu ci gaba da addu'a ta neman tsari. Dan mu fi karfin zukatanmu. Masu irin wannan ɗabi'un kuma Allah ya shirye su. Gaskiya ne. Kuma ina so in faɗa maka ni a matsayina na bawan mata mai kare darajar mata. Ina tabbatar maka duk wanda na samu labari ko na ga yayi wannan irin ɗabi'ar to sai na kai shi ga hukuma an masa mummunan hukunci. Wannan daidai ne. Domin samun sababbin komedin mu masu zuwa, ka yi subscribing shiga YouTube sannan ka rubuta Bawan Mata Comedy sannan ka danna ƙararrawa. Za ku kasance tare da mu Bawan Mata Comedy.